a ɓangaren abincin in naka ne bai kamata a ce kullum yana ci ɗin ba, mun fahimta, sai dai a babin taimako, kuma karka mai da shi abokin maciyarka, ma'ana kullum ya zama shine abokin cin abincinka. Amma don irin wani yadda ka faɗa kana ci kun samu mu'amala sai ya zo ya sa hannu ya ɗauka, wannan babu laifi a kai, mun fahimta, babu laifi a kai, amma ka mai da shi abokin cinka, abokin cimanka da safe da rana don kuna makwabtaka a wurin kasuwa, ko kuna makwabtaka a gida, wannan bai halatta ba, bai dace ba, don za ka iya zai zama kenan shi ma duk abin da ya karmaɗo ya kawo za ka ci, mun fahimta, duk da abincinsa halal ne a gunka, to kuma karkame da abincin kaɗin abinci a gunka, mun fahimta, musamman a irin yanayin zamantakewa da ake ciki yanzu, mafhum. Yawwa wannan ya kamata a kiyaye, amma ya zamana wai irin wannan lokaci da kace haka kawai don kuna zaune wata ya sa hannunsa ya ɗauka, wannan ba zai zama laifi ba insha Allah ta'ala. Abincinka dama ba a son kowa ya ce la ya'kul da'amaka illa mu'min.